Bare kuwa. Malamin sanyi da basu Bare. da biyu wannan yanayi. Ina da ruwa na gwada. Ya tafi na cewa duk wanda zai je Lagos. Asari mu. Biyu malamin sanyi. Yawwa da basir olsa ta yi fotan. Bare kuwa. Ba za mu yi da kai ba gaskiya. Ranar Liti ya dawo Kano. Zai hada damben yara. Gaskiya ba za mu hada ba. Ko a wutan mamman bagon NNPC. Dubu daya a kafarsa. Dubu daya a kafar wannan yara. Da ya mana bar sauri. Bar sauri. Kai, za ka suna, za ka iya ka ga ba kai yaro ne. Kar a je a ma ba na saboda ba sai ka wani to shi ke Kuwa wutan mamman ya yi kisa. Wannan dabban yara kenan da kuke gani a birnin garin Kano. Gidan sarki Muhammad Bashir Dan Liti. Na kudi malam Abasu ke kawo muku wannan dambe. sa ga shi nan ana fafata kuma ana buga shi. Yaran Kano masu dambe kama da manya muna sai da maganin arsa shakwai NNPC bakwai
bakwai shine mai farin wando daga bangaren kudu. Ga dan bayan nan ba bi nan dan bayan nan ba biyu ya sumar da shi ya tashi da gar ya zauna yana mamaki yau da yi ranar kisa ce a Kano. Ga dan bannan yanzu za a ci gaba da shi shagon yalo dan su shagon yalo dan su da aljan dogon sani da kai da alaye bayan nan sai a dan mamman da wani isa kai duba mana da wani isa ya ƙara sulhu to ga gajeren nan ne ya kama wani yanzu marayu madoshi ma da kuɗi da yi a to ga hada akwai duwan sa dan samu mana wai nan mado marayu wato yara suna dambe shi wannan yayi dambe fa shagon tayi bakar wa lokaci ko in ya maza ba sa'adu ce ya ga cikin ruwa wallahi da kira mu diniyo sai da maganin alsa mai kyau 5,000 ne alsa konewa take fi izinin layi ta'ala domin ga naune ni ba yau ba na sha na gwada falin layi hamda na ji lafiya gajere da dogo wato idan ina kallon damban yara har abin mamaki yake bani domin wani lokacin kana samun abin da ko damban manyan ma ba za ka samu ba ga shi nan kayan da na'in kana kallo mutanen daidai na muku fatan alkhairi
wato dai wannan gajere yana ta samun fuskan dogon nan wato dan bayyawa ne da zuciya Bare kuwa. Maganin sanyi da basu. Bare. Dabino. Wallahi yana yi. Ina da ruwa na gwada. Ya tafi na. Cewa duk wanda zai je Lagos. Asari mu. Dabino maganin sanyi. Yawwa da basir ulcer typhoid. Ulcer. Bare kuwa.